Abba, congratulations. Ina taya ka murna matarka tana dauke da juna biyu. Haba da Salim, haka muka yi da kai. Ya za ka ce min mata tana dauke da juna biyu? Kada ki kuskura ki ce za ki bare ni. Ammare. Ammare. Ba kamare ni. Ammare. Ba dai na gane gidanka ba. To sai ka san kamare ni. Ga yarka nan kuma na kawo maka. A lokacin da duniya take ɗauke da rikice-rikice, yanayi ya dumama, rana zafi inuwa ƙuna. Kamfanin M Wafin Production sun ka ɗauki nauyin kamo ƙayataccen shirin nan mai suna mijin dare ko mijin rana. Gwagwarmaya tsagoranta, cin amana tsagoranta, mijin dare ko mijin rana. Mashiryan wannan shirin Mujahid ɗan Yalo Yahuza Umar Taraji. Ɗaukar nauyin shirin Hafiz Muhammad Moki. Duk ne da yake ɗauke da cin amana da yaudara. Mataimakin mai bada umarni Mudassir Kankanawa. Shiri ne da yake ɗauke da jarumai irin su Mujahid ɗan Yalo, Hafiz Muhammad Moki, Fatima Umar Mai Abin, Yahuza Umar Taraji, Mudassir Kankanawa, Masahuda Garba, Zainab Muhammad Gamagira, Sufyanu Aliyu Jikan Shamaki, Ubaida Muhammad, Barkisu Yusuf Shalele, da dai sauransu. Zan baka mota, zan baka gida, sannan kuma zan baka dan har za ka iya aure na. Ai ka saka ba shi ake ba wannan lokaci ake bari. Sai je ka saka ba magana ba wani da shawara ba da ka saka yanzu. Gidan aure sai an yi haƙuri. Wannan ne da uwarka. Shekarar mu 35 muna zama aure kuma muna ta haƙuri. Wata ta cin gidan hama kashe ba wanda ya sani. Kawai ki ce ya sake ki. Ki diba fa yanzu ga wata 3 da kwana 9 auren ku. Ashe ba ni ne fasikin ba, ke ce macuciya. Ke ce azzalima. Allah ya tona asiri. Abada Allah ka Na baki da Allah. Zan je in samu Hajiya. Zan gaya mata. Duk wani hukunci yana hannun Hajiya. Hajiya ce za ta yi ta wannan hukunci. Mujahid M Yalo. Za ku iya samu wannan shirin namu a YouTube channel ɗinmu da M Yalo TV da kuma Kebbi Step Film Industry TV. Kada ku sake a baku labari, yana nan fitowa a duk ranar Asabar da misalin karfe 9 na dare. Mijin dare ko mijin rana yana nan fitowa.